Ni in ana butulci ai ni aka yi butulci. Saboda rundunar ogan ɓoye aka yi butulci, shi ogan ɓoye a baka za a cikin gashin ta ai. Irin gudunmawar da na bayar da al'ummar rundunar ogan ɓoye ta bayar, in ana magana butulci ka faɗa kowa ni aka yi wa butulci. ana ganin cewa kamar injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya baka wata gudunmawa ta musamman da ya sa ka ƙara fito da kanka. Ai fito da kai na me, ni dama can ai a fita nake malam. Wanda ya fita yawon cirani shekara 25 na tsallake na yi tsiwa sannan na zama ogan ɓoye na, akwai wata gudunmawa mutum a ciki? Ai Allah ne ya yi dama ogan ɓoye, sai ka gode Allah ma da Allah ya sa mazo na shiga kwankwasiya, shi ya sa ma aka ci nasara. Ni in ana butulci ai ni aka yi butulci. Menene tarihin ogan ɓoye? A ina ka samu wannan suna na ogan ɓoye? Ai ogan ɓoye tarihi ne dogo, ka san ni asali na ɗan kasuwa ne, ɗan kasuwa kuma wanda ba a jihata nake ba. Ina ganin in na koma fannin wannan kuma wani babi ne daban, amma dai tarihinsa ya faro ne daga tunda ni mai sai da sana'ar sikiram ne, to a lokacin na samu suna ogan ɓoye tun daga harkar kasuwanci ne. Ya aka yi ka wanzar da alaƙa tsakaninka da matasa musamman na ƙaramar hukumar Nasarawa? Ai matasa na ni ba iya ƙaramar hukumar Nasarawa ba ne. Matasan ogan ɓoye, shi ogan ɓoye da ka gan rundunar shi tana da yawa, ba iya ƙaramar hukumar Nasarawa ba ne. Matasa na ni zan iya ce ma duk ɗan ka haura daga nan ma ka haura ka je daga Jaba, ba wani gari da za ka je wanda baka ga wani matashi wanda suke tare da ogan ɓoye ba. Honorable, menene abin da ka fi fargabansa a shekara ta 2027 dangane da zaben da yake karatuwa? Mu ba wani abin da muke fargaba sai alkhairi, kawai muna jiran ranar da za mu zo mu saka alkhairi da alkhairi, ranar da injiniya Abba Kabir Yusuf zai tabbatar da cewa Nasarawa tana alfahari da shi. Ranar muke jira, ba wata fargaba mu da muke gani a ƙaramar hukumar Nasarawa. Wasu za su ga tarihin ogan ɓoye ba zai taɓa gushewa ba tare da injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ba. Me za ka ce wa irin waɗannan mutane? To tarihin, amma shi ma tarihin gaba ɗaya mai lamba ɗayan ma zai iya gushewa ne ba tare da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ba. Ai ita rayuwa komai akwai lokacinsa. Yanzu dai ba lokacin shi injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ba ne kenan. To lokacin yanzu injiniya Abba Kabir Yusuf ne, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, lokacinsa ne yanzu, kuma shi muke wa fatan alkhairi. Masu tunanin injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi wa shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso butulci, me za ka ce gare su? To ai ka san kowanne ɗan adam tunanin shi kamanninsa, sai ka bar shi da haka. Shi ɗan adam duk yanda za ka ce, ba za ka iya cewa ɗan adam duk abin da ka faɗa mai. Yanzu wannan maganar da muke da kai, wani kana duba kuma kaji ya ce ƙarya ne, wani kuma zai ce ala saka ma da alkhairi, wani kuma zai ce ka burge ni, wani kuma zai ce ji maƙaryaci, wani haka ɗan adam yake, tunaninka kamanninka. Amma dai kai gwal ɗinka ka tabbatar inda za ka je wani haufin kare bai hana ka in dai ka sa gwal ɗinka a raga, to shi kenan. In ma da ƙafa ka ci ta, inda hannu ka ci ta, in dai rabi ya ce ka ci bal, kawai shi kenan, a busa wasa an tashi. An ce 'yan kwankwasiya sun fi ku ƙarfin a kan social media, kafafen yanar gizo. Me za ka ce akan irin haka? Da aini ta Tinubu, ni ba kallon media nake ko da yaushe ba, abin da yake gabana ni nasarar da muke tsarawa, tsarin nasarar shugabanmu, jagoranmu injiniya Abba Kabir Yusuf. Social media ni wani lokacin kaga mutane a cike a ƙasa ko al'umma suna zuwa suna ɗanɗanar roman demokaradiyya. Ga 'yan social media nan dai ina ga su Hassan, ina ga su za ka tambaya. Ni ba kallon media nake, kawai nasara nake kallo ni. To a cikin minti ɗaya me za ka ce wa al'ummar jihar Kano? Ina yi wa al'ummar jihar Kano fatan alkhairi da kuma godiya da addu'a da suke wannan gwamnati ta injiniya Abba Kabir Yusuf, musamman ma 'yan ƙaramar hukumar Nasarawa
yanda ko da yaushe suke mana fatan alkhairi. Idan mun fita gari muna ganin soyayya, ana nuna mana soyayya, amma ba maganan midiya ake ba. Midiya mutum ɗaya ma ba ya buɗe ma akawun 1000 ba, ya danna nan ya danna nan. Mu ma fa daga makarantar Kwankwasa duk mun san Gidoga fa. Propaganda ce kenan. To ai za ka ga lokaci ya zo mutum ɗaya ma ya shiga ɗaki ya buɗe nan ya buɗe nan ya danna nan ya danna nan, kaga duk yawa gare su. Sai an zo ranar za ka gane cewa injiniya Abba Kabir Yusuf shi yake da Kano insha Allah. Honorable, duk da cewa kai ne shugaban karamar hukumar Nasarawa, wannan zaben a ce baka wani fargabar faruwar wani al'amari a wannan karamar hukuma? Ina ga tukin keke muke da kai. Ai na ce ma kai ba ɗan jarida ba ne, kuma gashi za ka sa a duniya ta ji. Na ce ma gaba ɗaya 'yan Kwankwasiyar karamar hukumar Nasarawa dukansu su fito, ba rage ma kowa kwansa da karkatarsu, su zo a yi kuturin Kano, su fito da jama'a su fito da tawa. Idan ana maganan gwamna ya yi wa injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso butulci, kai ma fa ba za ka fita daga ciki ba, saboda ana ganin cewa kamar injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya baka wata gudunmawa ta musamman da ya sa ka ƙara fito da kanka. Ya ai fito da kai na me? Ni dama can ai a fita nake malam. Wanda ya fita yawon cirani shekara 25 na tsallake na yi tsiwa sannan na zama ogan ɓoye na, akwai wata gudunmawa mutum a ciki? Ai Allah ne ya yi dama ogan ɓoye. Sai ka gode Allah ma da Allah ya sa mazo na shiga Kwankwasiya, shi ya sa ma aka ci nasara. Ni in ana butulci ai ni aka yi butulci, saboda rundunar ogan ɓoye aka yi butulci, shi ogan ɓoye a bakka za a cikin gahinta. Ai irin gudunmawar da na bayar da al'ummar rundunar ogan ɓoye ta bayar, in ana magana butulci ka faɗa kowa, ni aka yi wa butulci.